a matsayina na dan arewa cikakken dan Najeriya ban dauki maganar da Abdul Ningi yayi na cewa an diba trillion 3 an kai su kudu a matsayin kishin arewa ba dalilai na anan shine akwai manyan abubuwa da suka fara a arewacin Najeriya wanda mun kai kukan mu mun yi protest mun fito mun yi maganganu na cewa manyan mu da suke da ruwa da tsaki su fito su yi magana akan ishin wannan abubuwan ko za a samu maslaha ba mu ji muryan Abdul Ningi ba zan mayan arewa tambaya guda uku daren yan uwanku da aka kashe a wajen maulidi da kuma wannan trillion 3 da aka dauka aka karfi da su kudu wanne yafi muku muhimmanci na san kalmar za ta ce ran yan uwanmu to lokacin da aka ce ga abin da ya faru a lokacin muka so Abdul Ningi ya fito ya bugi table a house ya ce an kashe yan uwanmu a wajen maulidi ana so ayi bincike waye sojan waye kaza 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 ya nuna zafin kai a lokacin da aka yi kidnapin yan uwanmu a hanyar Abuja ta Kaduna a lokacin muka so Abdul Ningi ya fito ya ihu a lokacin da aka buge jirgin kasa aka kwashi mutane aka yi video ana dukan su a jeji lokacin muka so Abdul Ningi ya fito ya nuna zafin kanshi a matsayin shi na musulmi dan arewa kuma mai kishin arewa a lokacin da aka ce za a dauki wani bangare na CBN za a maida ita Lagos a lokacin muka so Abdul Ningi ya bugi table matsayin shi na jagora a cikin house ya ce bai yadda ba amma Abdul Ningi yanzu ya fito ya ce bai yadda ba za a kwashi wasu trillion 3 akai kudu dalilin shine ba su da fasantar su yan arewa wannan kudin kudi zai tafi inda wannan kudin tsakanin su ne za a raba shi ba za ku ji ba a cikin house magana ya taso an ce an ga miliyan 555 an tura me yasa lokacin da aka tura bai tare jijiyan wuya ya ce wannan kudin kudin talakawan arewa bane ko na Najeriya a mayar a musu aikin da ya kamata a'a yanzu wannan kudin an ware shi za a kai shi kudu su yan arewa ba sa ciki so bari su bata garin na kowa ma ya baci amma mu mutanen arewa da ke muna da tunani wani iri sai muka dauki hakan a matsayin kishi duk da yayi alhamdulillah ya fi wasu amma ni ban dauki hakan kishi ba dan da raka san shi a ciki ba za a ji ba saboda akwai manyan abubuwan da suka fara a arewa wanda muka dinga ihu muna kuka wanda muka so yayi maganan bai yi ba so ni ban dauki haka a matsayin kishin arewa ba jama'an arewa ina so ku gane mun yi protest kala kala akan aji kukan mu ba mu taba ganin wani sanata ya tashi a house ya ce yan arewa suna cikin wani hali ba wannan trillion 3 ko an kawo su arewa ba zai amfane ka ba ba zai amfane ni ba ba zai amfane ki ba duk wanda yanzu yake kallo na a TikTok ɗin na tabbata talaka ne dan uwana trillion 3 ba amfanin da zai maka matsayin ka na dan arewa umma a nan aka kawo su zai taimaka da yayansu da iyalansu dama akan su suke rabawa yan arewa ina so ku dinga gane wasu abubuwa ana amfani da mu ana cutar da mu da sigar addini ko musulun musulun ticket din nan a addinance aka kawo ta sai aka ce to bari a ma dan arewa yo idan aka ce musulun musulun ticket dama mu masoya addinin mu ne zamu bi sannan kuma mun yi ammano an wani lullube mu aka yi lokacin da ake campaign kowa ya sani kogun campaign aka je zaka ga ana rike tunubu ne bai da karfin da zai iya tsayawa da kafarsa duk inda aka je za a ja haura kan step da zai campaign sai an riko tunubu yan arewa suka dinga ai ku zabe shi kuna zaben shi zai mutu ba zai shekara akan kujera ba kashim ne zai karbi Najeriya kun ga ba billahi lazi tunubu na cin mulki yanzu in kashim ya kai tunubu lafiya shege nake galant in ka ga yadda tunubu yake tafiya to ina so mu a kullum muna kokarin fitowa mu dinga wayarwa yan uwan mu kai dan wannan maganar da nayi ina da yakinin akwai wa'anda yanzu za su ankara da abin da na faɗa ana ta poster hoton shi ana cewa kishin arewa ba kishi bane wallahi in kishi ne an yi wasu abubuwan da ya kamata ya fito ya nuna kishin shi matsayin shi na dan arewa kuma jagoran talakawa amma bai yi ba sai akan kudi saboda bai da kaso inda wannan kudin an ce za a kasa hadda yan arewa billahi lazi idan kun ji an yi Allah ya tsine mun albarka so mu ba wawaye bane ba wanda zai zo ya shigo cikin wata riga mana wani dibi-dibi wai bamu gane ba Allah ba mu shugabanni masu kishi Allah ya sa wannan kishin da ya nuna dan Allah ya nuna kuma daga kishin arewa yake Allah ya sa kuma wasu sanatocin su yi koyi da abin da ya yi idan an cuci arewa su fito su nuna an cuci arewa muna goyon bayansa kuma mun ji daɗin abin da ya tunda wasu ba su yi ba ba za mu ce bai yi ba yayi Allah kuma ya saka mai da alkhairi